Sharri kare ne, kashi na 8. Haikuwa Abukir ya je gidan da aka basa, ya kwana. Da safiya ta waye ya yi wanka, ya sa tufafi, sannan ya hau dokinsa, ya yi to yana ƙasaita kamar sarki. Sannan magina suka shiga gaba, yana baya, suna ta zagayawa cikin gari. Sai da aka isko daidai tsakiyar gari, sai Abukir ya dakatar da su, ya ce, ku tsaya nan, yayi mun. Tuni aka rushe gidan da ya yi daidai da wurin, sannan aka ɗau mai gidan aka kai shi gun sarki. Sarki kuwa ya sa aka ma wurin kuɗi, sai ya ninka masa. Mai gidan ya karɓa cikin farin ciki, yana godiya. Su kuwa magina tuni sun fara bin umarnin Abukir, ya sa a gina nan, a gina can, a gyara nan, a gyara can. Cikin 'yan kwanaki kaɗan, maginan nan suka samu nasarar kammala ginin marinar Abukir. Da Abukir ya ga an gama ginin, da ya je wurin sarki ya faɗa masa an gama. Sannan sarki ya ce, yanzu me ya rage? Sai ya ce, kayan aiki ɗaya yanzu suka yi saura ya sarki. Tuni sarki ya lalaba lalitarsa, ya ciro dirhami 4,000 ya ba sai ya ce, ga ya ka je kasuwa ka sau duk abin da kake bukata. Ni dai na ga nawar in ga waɗannan launukan da ka zayyana. Ai kuwa tuni Abukir ya ɗauki kuɗi ya je kasuwa. Da zuwan sako ya tarar da babba da yawa kuma ga arha, ya siya iya wanda yake bukata. Sannan ya sa aka ɗaukar masa, aka kai masa gida. Da zuwa ya faɗa ma sarki ya siyo kayan aikin duk da yake bukata, da baba da sun kayan ayyuka. Sai sarki ya ce, to yanzu a fara da kayana. Ka san an ce kowa ya ci ladar kuturu to dole ya masa aski. Ya ɗauko kaya kusan kala 100 ya bashi, ya ce a rina masu zuwa kaloli daban-daban. Haka fa Abukir ya ɗau kaya ya je marina, sai kuwa ya duƙufa aiki ba dare ba rana. Cikin 'yan kwanaki kaɗan ya gama rina su duka, sannan ya zo ya shanya a gaban shagonsa. Ai kuwa mutanen gari sun ga abin da ba su taɓa gani ba, sai mamaki. An kai cincirundo ana kallon ikon Allah. Kowa ya zo wucewa sai ya tsaya, domin abu ne wanda ba a taɓa gani ba. Ya yi kaloli daban-daban, kama daga kan shuɗi, ja, rawaya, kalan madara, baƙi, ruwan toka, fari, kai komi ma har abin da ba a faɗa ba. Haka ya tattara su ya shanya, kowa ya zo sai ya tsaya. Aiko watini masu hannu da danshi a cikin mutanen tuni sun ruga, sun je gida, sun kwaso kaya, sun kawo. Su ce a rina, wannan ya ce a rina man zuwa shuɗi, wannan ya ce a rina man zuwa waccan kalar. Haka fa kuma suka ce ko nawa yake yi za su biya. Haka ya karɓa kaya, sannan ya je wajen sarki ya kai masa nasa. Sarki ko ya bi kayan nan ɗaya bayan ɗaya, yana kallo cikin al'ajabi. Ya yi matuƙar murna da ganin wannan baiwa. Sannan ya ɗauki kuɗi masu tarin gaske ya ma Abukir kyauta. Nan ma daga cikin fada mutane da yawa sun ta ɗauko kaya suna kawowa, suna bashi da niyyar a rina musu. Ai kuwa tuni sunan Abukir ya yi tambari ko'ina. Duk inda ka je suna Abukir kake ji, ana cewa marinar sarki.